basma irga tamba ba tana da kin hali basma wa uba tai da tina shiga shi dai kalli basma shi ne aiki tiga mu da shi ba mai dalili basma Allah ne ke kare duk abin da ya halitta basma sai kyautatawa bana kyashi da kowa akan me za a yi mun wannan mummuna da lahi ta Allah ba ta su ka fa karfin su Allah shine mai ji kuma shine mai gani biyan da za su yi da kai ba gurin da warin gawa nake ji wallahi amma fa har yanzu ina jin warin gawa a cikin gida Rogon san dawan gari ba amarya ta yi kashi a gona ashe baya ta haihu wannan da me yayi kama tunda bayan tiya akwai wata caca ruwa a ajallo zai yanke mu hukunci kisa ko kuma daura rai da Usman ko dai kai kashin shi Fadila Fadila Ya ina ya kasa ka kansa inda matarsa ma tana zargin sa hukuma tana tuhumarsa mutan gari suna zundan sa ƴan uwa suna neman sa ruwa a jallo ruwa a jallo ai fa wannan me kuke nan wallahi tallahi yallabe ta bari mu muke sha eh wallahi yallabe ku kin muke sha ku kin da bakin kuke faɗan wannan magana lalle abin ya fara taba muku kwalwa Sanusi duba mun buɗin nan me a ciki na ga sun buɗe ta kai da ai kai wace a ciki gawa yaran nan ba su suka aika da kisan ta magawar ba ta saba ci waye kisan ta kuma gawar ta wace shi ko in ce ta waye ya zaka kashe mutum haka kuma wata gina ma ba abin da ya maka karga ka ta ne yansa da kasan da ba ta san gaskiya ruwa a jaka Shirin kamfanin Kamal International ku kalla ku ga mai zamani Adam Ezangu tare da farar mace ba to fati washa jarabawa ce kawai wallahi hauce ta mu ban san mafita babban san yadda aka yi ta kasance ba fa wallahi miji na ba shi yake san nan ba
wallahi Madina ba zai iya kashe mutun da hannunsa ba. Ke shafa, ke shafa, ke shafa. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda, labari da tsarawa Yakubu Danko, daukar nauyi Kabiru SA, Badi Umarni, Goni na Gwanaye, Haziƙin Darakta, Kamal S Alƙali. Ruwa a jannu. Tare mu kasuwa. Wai shin me kika rasa a gidan nan ne? Biki rasa ciwo, biki rasa sutura, biki rasa sha ba. Sannan kuma ba miki shamaki da gudun da kike aje kudi ba. Kana bani amma kuma baka bani kulawar da nake bukata daga wurinka. Babu wani mahaluki a duniya da zaki zo mai da irin wannan bukatar. Kasa biya miki. Ke ga wannan baya? Sunanta Iduna ya rufe. Wasu kuma suna kiranta ki yarda da ni dole. Ya zama dole ki amfani da wannan kwayar saboda idan kika yi amfani da shi zaki biya bukatunki a take. An illusion beyond imagination of contemporary desire. Kin aikata abin da babu wani magidanci da zai so ya zo gidansa ya tarar an aikata haka. You have to love, you have to feel, it's the reason you're here on earth. You're here to mix your heart, life and everything. Zeni Ali Media Production bombastically presents another mysterious piece. Aurangzeb Kanaika. Ni ba na soyayya da wanda shekaransa ya kere mu. Ba ma ta yanda za a yi ne. Zamanin da muke ciki fa yanzu. Kudi ba su ne kuruciya. Talauci kuma tsufa ne. Auren mai kudi kamar zuba hannun jari ne a kasuwanci. Wannan wani irin abu ne ne. Na fuskanci duk wata bukata ki bata tashi sai lokacin da kika ga cewa ina abin da fi komai muhimmanci. Temporary married and contemporary appears. Habib is a very nice and good in character, but he don't care with his family. He attracts business. Aurangzeb Kanaika. Kanaika abin da na so na ka kai ma ka so. Ina yin aikin nan ne saboda in inganta rayuwata, in inganta rayuwarki. To gaskiya ni bazan yi. Ki gaggawar manta da samun lokacin mijinki. Ki samu natsuwa a gidanki. Aurangzeb Kanaika. Saini Ali Muhammad. Me yasa zaki amfani da wannan mummunan al'amarin kike tsafarin ciki a cikin zuciyar ma? Ban gane ba. Kawai Habib ka fito fili ka faɗa min ka tsane ne saboda ina dauke da juna biyu. Shikenan kawai. Ina da wani doctor. Special doctor ne. Za mu je wurin shi zai miki aikin ki cikin minti 5. Saba. Babu wanda ke sai zuba da wannan cikin. Diddire cikin shege. Seduction against seduction, desire upon desire, that is the secret. Aurangzeb Kanaika, temporary marriage, coming soon. Amarya baki a laifi, musamman idan amaryar mu azan. Ke kake kullo na kaman baka sani ba. Yau kin zama mallaki, to wani bangaren kuma. Na kasa gano wutar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima, mai rahama, mai sa irin ki kuma ya saki ta. Bai san so bane. Kuma bai san macin da take dauke da ingantattun abubuwa irin wannan. Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya.
kuma rikon amana wanda bata gaza kamar taki ta karamar yarinya ba. Ni da abin da nake so a yau na nuna amarci. Ka kaurace abincin na gado na baka fida da ni. Kullun cikin bakin ciki nake. Mutane! Ta sanda na nuna abinci. Ki je ki kwanta da wani. Ki rinko dan wani. Ki kawo shi gida. Kin gama da nisa a nake. Me yasa baki mutu ba? Me yasa kika tsira? Ni Alhaji Idris na sake ki saki uku daya biyu uku ka bani lasisin zan je ji dadin rayuwata alhamdulillah. Impatience can cause wise people to do foolish things. At Moon Entertainment, in collaboration with Gopher Soda Production, brings forth Mata Ku Ya. Buri na rayuwata na mallaki dukkanin abin da ke so. Da kudin auren ki san wuta, da shi zaka biya sadaki na. Kudin da aka bakanta ran yar uwata mace. Wallahi tallahi ka bani mamaki. Mata Ku Ya. Mallam kowane dan adam ajizi ne amma bai tuba ko a wajen Allah. Kai ele nanana hey personally eh we need to talk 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 eh ma wani dona ni kuma in kira ki maga. Wannan tsawon ne ya akwai shegan nacin tsiya. Sai kin fuskanta ina cin cikin jin daɗi sai ki kama kira na kina uwani uwani ne zan zo miki. Ku ha ina ki na me. Wani ta miki ne barai ya waye ki? Eh. Muskila ya. Ya buri anti. Eh. Sai ga mai kokolwan kifi ba ta na kwa muke ake yin wanka ba eh za ta ce miki kun manta ya ganti kun baki miskila kawai to tsaya ki ji dan iyayenki kar ki ga iyayenki dan sun biya ni kudi na zo gidan nan ina aiki zaki juya ni in ba haka ba shagan duka zan miki na rantsi ni ke ce ma uwa ni ba na hada ki fadan uwa ni ba ni ke fadan sunan ranta tun fada sunan uwarki kin yi sa'a uwarki na gida da ba ta nan da haka zan baki da wannan kumfan idan ki makance akai ki asibiti idan ya iya bude ko ka jiyo ke da uwarki ba ni da asara. Na suma she kamike ruwan nan suma she kamike shi sai numfashin ki ya dauki kina shika na banga wallahi tallahi ina cikin sake kin ga yawa baban ki ko maman ki ko wani idan na suma naushin fuskan ki na sauya miki halitta sai na idan kaki dan Allah ki ya uri an dubar da fada kowa ba kai ki ya basmati basma basmati basma basmati basma hey basma yar faisa ga gina wallahi ki sama
wallah ke sama wallah ke sama miki kwalli ya kai ko ya zo ai oh my boss my yar kwaisa miki buka miki kwalli ke zata na wani ba san ke ma wani abu ai ta wuce wani abin yanzu an ta umma mata goma wa zan mu ha ake shirya wallahi na shirya ki yasa muke mutan sauri na kusan mata ba ni ayya bas mana gige fange kina ji zan tafi zai ba zai zo yake ki makaranta kin ji ki karatu mai kyau wani ki tafi da ni ah bas ma maman ki ta tafi da ke ki ba ni kadai a gida na fa miki wanka yanzu zan miki kwalliya har doki zan yi kina ji bas ma na kina ji na ki banta da haka kin gani sabon ki fita gun aiki idan na tafi da ki zaki je ki gaji da zama makarantar ku ba su bude ba kuma ba za a bari ba ki bari idan babu direba ya dawo sai ya kai ki kin ji zan fita saboda aka fa ku da matsala ko na ba matsala sai na dole mami ha ba basu ma zaki ba mami ne ki bani ki manta fa na miki wanka yanzu biyo kwalliya in tsuguna ki haudoki basu ma ba ta ne ne basu na di kan ba ne sun ki my god ha ba basu na ga ya miki dadin ki yayi night duty ya gaci dole idan ya da gidan nan a gaje zai dawo yoshi kuma ya shirya har ya kai ki makaranta ki haƙuri direba kake kin ji ko ba na son wannan abin kin ji ka san zaki bu mami ni a bar ni bye bye sai kin da anji ba na ce miki kada ki ƙara sake bu mama ki ba wajen aiki ko ba na ce miki ka sake magana sai na dauko wuka na yanka ki ba eh ran da kuka Assalamu alaikum to salamu alaikum kuma da sallama Basma wannan wani irin mulakanci ne ki saka riga a juye kalan ki ja min zagi a makaranta ko a hanya ko sana'a ce bana kula da ke ko? A ciki ya. Ba rata. Jiyan da kika sa a juye. Zan cire miki. Ko na kuma gobe ki kada sawa a juye na kusa miki kai. Allah ya hada batan kada sawa. Te shege manya ta kafuri mene kafuri son a ba kafuri son ba kafara zan baki kinji nace kafara zan baki ko ya ji don ga sai ta wuce ba ki ni bani bai ta kuma papa ah hajiya basma yaya lafiya basma
lafiya ne ke faruwa? Ha ba, ke dan zaki makaranta sai kin zaki na ku. Haji kaman Maryamu, uji direba. Haji ya uwa ni? Na'am. Ka ga manya. Ku ba a gadin ku sai an shigo cikin gida. To, har an shirya ta ne? To, masha Allah. Alhamdulillah. Wai ke ba shi girma ba ne har yanzu idan za ki jawo ka za ki dinga kuka ba su ma ha ba ba. A kin san abinki da yaro. Kawo kula ni ɗauka miki. To ai sai mu je ko? Mu tafi ko? Mala mala. To har da ɗauka kuma? Masha Allah. To mu tafi. Hajja uwani. Ba wai ɗan ɗumaman nan ne a cikin gidan nan ne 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 ne. A ya kamata dai a ɗan duba mana saboda. Ina dawon dan dana ne ma ko kina fa kokari domin kina kulawa da wannan yarinyar sosai. Yawa masha Allah. Yagwa to da Allah dumaman nan. Eh da Allah to amman nan da Allah. Masha Allah. Zo duniya dole zai ga goda jarfuta. In kin sa kin jure wata rana zaki rabauta. Kike risa cikin jama'a domin ku kin cire tuta. Wannan yanda na rayuwar ki ba za ya dorewa ba. Ah ya take da me na fito kina ga na haka kin cewa na gama wardrobe ne kuma gida zan tafi. Wallahi doctor na sani metron ce ta aiko ni. Wata yarinya ne aka kawo ta tana reception. Sai aman jini dake kuma na ga likitan ma likitan yara bai zo ba. Shi yasa na ce muri zo in ga yamma ko zaka iya mata ta. Kin ga wannan ba aiki na bane. Likitan yara kika ce kuma ni ba likitan yara bane. Sai dai haƙuri yawa akwai wani patient da yake ganin nan ina jin na biyar kenan ko akwai drugs din da kamata a bashi na aje takarda su da kudi sai ki bashi. Likita dan Allah ka taimaka mun kan nan sai ata dan Allah likita. Sune patient ɗin da ɗazu na cewa nurse ta gaya maka. To amma an yi ba likita ne yara bane ke sanya. Allah ya likita na raza na yafiyarta. Kan na raza ta. Ka taimaka min na Allah. Sune likita. Na mure. Na daɗi. Ban ga ƙaramar yarinya ta samu irin wannan matsala tana da ita ba. Abin sai bani mamaki sosai. Wani irin sakaci ne wannan? Ya za a ku bari karamar yarinya irin wannan a ce ta samu cutar ƙwalsa har ya kai ga ya fara cin hanjinta? Likita, wallahi ina iya bakin ƙoƙarina. Ni direban babban mota ne. Nakan yi wata uku a daji. Yarinyar na mahaifiyarta ta rasu. A hannun matata take. Wallahi ban san tana azabtar da ita haka ba. Ni dai abin da na sani likita yarinyar nan ba ta jin daɗi amma ban san abin ya kai haka ba. To ai da ka lura cewa yarinyar nan ba ta jin daɗi me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauke ta ka canja mata gurin zama saboda haƙƙin kula da lafiyarta da kuma rayuwarta yana hannunka. Zan kula da ita likita. Insha Allah ba zan bar haka ta sake faruwa ba. Amma likita ya kai ganin jikin nata domin ni abin duk na sare da lamarin. Insha Allah ba ta samu lafiya. Kawai da abin da kasu yanzu ga wannan doctor.
ke Basma, ke kina nufin ke baki ci wani abincin bane wai ko yaya? Antini bana cin indomi. La ilaha illallah. Ke wannan ya kin shiga uku daga ki ce ba kya son wannan ba za ki ci wannan ba to baraki ji abinda ni nake so ni uwa ni shi zan dafa a gidan nan ba wai bin sarrai ki zan mu ba tunda ba za ki ci ba baraki gani to roba ki ya ji jan baki ayyan baki ya ji jan baki dan Allah ne tilan ba baraka kaga to wace a miji ina baki cewa a sai mu tukai ne masa wa alaikum salam sai ki bini Basma waye ga miki cewa ba ta zan yi ai ba ta zan yi ba kin ji na dawo kenan ina wuce kin ji ko da lafiya lafiya ya gidan lafiya zai ki ci gaba cin abinci masu mun wato wani na lura cewa shago bayar ne da kika ya sa ba ta ganin ma cewa ta girma gani nake kamar har yanzu ni ya ji ta to ke san me nake yi ya hudu kinji bari akwai tsare ba zan ci biki wannan jin ka mara aje ka kan bana hana ki ki ba eh in kin ga ba wannan ga tawa ki shi ko eh assalamu alaikum alaikum assalam yawa gashi kin ji ko yawa ga kuma wannan ci abincin ki ni ina sama Basma na da miki albarka ya sku ba kya san sku sku ne ba kya so a'a to me ba kya so Basma ina so da ke da rani ku rika zama a gida yanzu idan muka zauna a gida Basma mun daina siya miki sabbin kaya mun daina siyo miki kayan wasa domin kuɗi za mu biya miki kuɗin makaranta Ina wani hajiya? Yawa uwa ni lafiya? Kina ji na da mutuniyar ki ko? Me ya faru? Wallahi an taba faɗa ba. Ba ki faɗa ba? Ba ta faɗi me ba? Daman Azumi ta yi ɓarin kayan miya a kicin. Shi ta ce kada faɗa miki a dakan mun mutuniya ta yana ce ba zan faɗa ba. Basma, saki da dama. Dan kin zubar da kaniya. Sike. Ga abin da na siyo miki. In ji mama na? Da uwa ni da Allah ta kida ita, zan shiga nima da dan watsa ruwa mai sallah na hutu. Zo ki dauke ta. Zo ki dauke ta mana.
gaye ya akai ya kwana biyu na je ka shiru to daman fa na fa tara kaya masu shegen yawa sun yi gaskiya eh okay to wa matsala eh to shikenan na mu haɗa Hajiya na eto na duty da na dina shi ma ta daɗuwa to amma ba zan iya bane gaskiya saboda ina samun patient yawa ne a asibitin nan kuma ina buƙatar likita ƙwararre kamar ni sannan din na dina shi kuma jiya wani mutum ne yazo ya kawo yar sa rangaranga yarinya na tana aman jini da kinga abin takeicin da ya fara da ita wallahi abin sai ya tsoro da shi me ya fara da ita to yi kuma matsala ta rike kenan da an yi maganar abin tsoro sai kici me duk firgici wato ita shi ba a mahaifiyar take mahaifiyarta rasu tana hannun matashi ne da ya auro matan nan ta rika wahalar da yarinyar nan har ya kai ga yarinyar nan abinci ma ba ta samu isasshe tana ci hausa ne kama ta da muka yi bincike abin da kuma yake da hausa ne kama ta ya fara cin hajjinta shi ne take aman jini ka gani ko wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai ba su da tausayi ko kaɗan yanzu mai laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka don ba kai ka haife su ba wannan rashin imani ne wallahi tallahi dani ne mijin idan na fara dukan ta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta idan kika halaka ta kin kisa kuma idan kika kisa da ke da matar idan kun bulali abin da mijin ne shi ya dace ya dauki yarinya ne kawo ta asibiti ta goma matar daga baya ta biyu tana ta wani kukan ƙarya tana wai a yi haƙuri shirin shi ɗin da su kawai ya ɗauki takarda ya bata daga nan ya ce ta wuce gidansu. Ya min daidai amma duk da haka ni bai burge ni ba. Wani ya ci. Ya ci kuma? Uwani! Uwani! Zo! Uwa sa ta yi kai yadda yaji ne. Ina gani. Me yasa ne da? Dauke take wanke mata. Ta sa yaji a idan ta yi sauri. Ina son uwa ne da duka haka 'yan aiki suke yi da yaran da aka ba su aiki a kansu da ba a yi kuka da su ba ka duba abin da uwa take ma wa Basma kamar wanda suka fito ciki daya haka ne gaskiya tana koyi ne kanta amma wani abu da na lura shi ne kamar ita kuma Basma hankalin ka bai kwanta da ita ba yanzu saboda lokacin da muka dawo kullum tana gudu ta zo gurin mu ko haɗa hanya ba ta so ta yi uwa nan ba sanin sa kamar da kula fice irin na Basma yi bari nje a lokaci ya wuce a da lafiya ya kamata ku tafi ki bar aikin nan haka ki kwanta tunda kin aiki a office yanzu kuma kin dawo kira ta yin aiki anan ma ai ina kwanciya ya zama hutun jaki da kaya kenan wannan aikin fatanti ne ya kamata na yi shi Salima kenan. Waye kuma da daren? Ban san mai bane sai dai na duba ko? Duba ta. Basma sarki rikici kenan Basma ga ɗakin ki can mai kyau kike kwanta a ɗakin ki mana a nan kuma cikin gabi gida zuwa za ki kwanta a ɗakin kin ji kin ga yanzu kin girma kin ji
kin zama big girl ta dakin kitchen kin ji aikin wuce gin kwanan nan dakin basma mu ji an kwantar da ke ne so sai na kira uwan da kwana ko ko a'a mami bata da kwana nan kawai yawan zubar da hawa na fara jin Haba, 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 guy. Haba, haba. He doesn't know the Macalaba. Haba, but then tap my evil. Haba. Can I put a window with you, waking? Haba. Haba, haba. He could cheer about one of them. Haba. Haba, a color at our money. Ah. One. I tried to buy a network. Ajia. And I wouldn't. I didn't check the like of it even when the chicken then. No, I like to check a matter of security. Ajia. Well, I need a chaddy to make a sense of my network. Shi ne sai yake kira na cikin dare wani sako ne ya aika ta tashar mota za a kai mai inda shi ne ya ce mai ni uwan na je na karba wani na ina gaya miki duk wani abin da zai bata tarbiya a cikin gidana ba na san shi dan haka ki kiyaye shi tun kafin mu saka fin wando ɗaya ne da ke insha Allah ban kara ba anti daman basma ne in gaya miki ta je ta shiga ɗakinmu kawai ta zo tana ta rigima wai sai dai ta kwana tare da mu so yanzu na ɗauke ta na dade ita ɗaki na kwantar da ita ha basma na san tsoro take ji dan haka ki tashi ki je ki taya ta kwanciya in ta farka ta ganki a kusa da ke ba za ta dafa sarki da ta ta na wuri Wai ina kika ji ne? Dakin ta na kai ta. Ai bai kamata a ce yarinya kamar Basma za ta kwana tare da mu a cikin dakin nan ba. A zamantakewa ma na rayuwa. Duk wanda ya kai shekaru irin na Basma ya kamata a ce an ware masa daki. Balas na kuma in ba ka manta ba. Basma tun tana jaririya ba mu kwana da ita ba. Wannan tana yanzu da ta girma. Amma in kika lura kika cewa yanzu ai da rigima ta shigo. Ko ba haka ba? Kuma da ta shigo da rigimar nan ta kwanta a nan yanzu idan ta farka a can kuma ba ta ga kowa ba kuma ya za ta ji aka fashi ya fi dacewa da ita kuma da kike maganar wai da ba ta kwanciya a nan da sauransu ai ba za ki manta ba tun tana karama ai tana da tsoho da take kula da ita sabani yanzu da take kwana ita kadai doctor haka fashi ya fi dacewa da ita
dan bai kamata a hada ta da wani daki ya takura mata ba. Balantana yanzu na je na ga uwan ta zo ta kwanta tare da ita. In ta farka za ta ga uwa ni kusa da ita. Ni kuma sai nake ganin kamar dan ta kwana anan dai so daya. Ai ba wani abu ne. Sannan kuma biki san abin da ya sa yarinya nan ta tashi ta baro dakin nan ta tafi wannan za ta kwanta. Doctor, ka bar maganan nan dan Allah. Ka kwanta kai bacci, gobe kana da aiki kada ka makara. Ni ma ina gama aikin nan zan kwanta. Ka ji? Amma kuma wai me yasa kake so ka dinga daga hankalinka akan abin da bai taka kara ya kariya ba? Yarinya nan fa tana hannun uwa ne. Kuma kulawan da uwanin nan take bata ko mu ba ma bata shi. Ka kuli ka kwanta mana. Kina. Tashi, uwa nace tashi. Karaban zakin mimmiƙe ko? Kina muwami kina mafarki ko? Watan yarinyan nake da abin da nace kada ki gaya wa mamanki da babanki rufe min baki in kammala in sauke. Duk abin da muka yi da ke nace kake gaya mamanki da babanki ki kwashe kina faɗa ko? Idan kika sake yi Basma. Ina yanka naman ki gunduwa gunduwa na soya na ci. Ba zan yi hakurin ba munafaka miskila. Ai kullun haka kika saba ce mu munafaka. Ga goma kanki a can ke gaki a yana kin barin raje. Wai mami kira ni da. To tashi. Yawa. Oyya, maza. Kwanta anan nace, kwanta. Shishika me nake ji? Ta. Haba uwa ne. Lokaci fa yana karewa. Ni fa yanzu ba kayan abinci bane da lebu da ke bani shine matsala na ba. Ta yaya za ta kawo mun kashi? Ki kawo mun kudi. Amma ke da an muke magana sai ki dinga wani fasarwa kina wani iya ne. Ba gayi. Me ga mata kaman haka ba. Na ga muku kwata-kwata ba sa barin makullin gidan na a gida wajena. Idan suka dawo kowace tana ɗakin ta, shi ma mijin yana ɗakin shi, ta yaya zan je har in sato kuɗi gayi? Ka gaya ma. Dole buƙaci kuɗi uwa ne. Ki gaya mu idan ba samu kuɗin da zan juya in sana'a ba, ta yaya zan samu damar zan aure ki? Kai ma ka san cewa babu abin da nake so. In zauna a tare da shi in ba kai ba. Yanzu kina so ki ce mun daina haƙura da ke kenan ko? Ba za ki samu abin da zan juya har in ga mun kai ga aure ba? Okay, good. Zan yi withdraw. Okay, zan yi withdraw. Ba haka ni nake nufi ba. To me ke nufi ba haka ba? Kawai zan saita hanya sai wata rana kawai. Ha ba gayi, ya za ka yi min haka? Ka san min da kowa bayan kai idan ka tafi gaba ni ya zan yi. Kullum kina faɗin wannan magana. Yau wata shida kenan. Kin kasa ɗaukan action. Ha ba baby. Insha Allah zan ɗauka kuma zan yi dukkanin hayoyi da zan ga in samu kuɗin sai in baka don Allah ka ka bar ni. To shi ke da malu sun je. Yanzu kin gane zan tsara mai da sau na tar dan mashin ki koma ci da kuma wannan kyawawan kayayyakin nan uje da su. Kin ji ko? To ma shi gan ba. Bye bonsi. Bonsi baby. Basma abinci ke ne kika zubar? Anti ki ya kuri mutanen ne ina jin yunwa. Shi ne kika zubar da abinci to na bi ki iya shege wallahi duk da na plate kike ina zubar miki da shi a kan kwaje sai kin cinye shi yau. Dan ko zo ki miki dan iyaye. Karban za kawai.
mangare. Oya oya mato kin cinye shi wallahi sai kin cinye in ta kamun amai basma basma in ta kamun amai sai na daka ta a gidan nan na rasa ubana asibiti uwa tana banki tsaban salama kin fi su ci kin zo kin zubar da shinkafa suna ci suna wahala za ta zo ita ma ayyice tana jin yunwa zan zuba mata kin zubar to ita ma ga ta rabi kasa rabi da wannan ke ki ta kasa na fi ki iya shege ayi na faccia fa ki tufa basma basma na ce ki ci ci ba da kanin dan adam wa gani ba kanin dan adam a dai mu lura zakanin dan adam mu gani hajjia uwan me kuma aka samu mana a ko idan zo in tashi in tashi a ba na son ki ni bibi da munafinci da iya yi da tsalle hawo kuro to kudin da hajjia ne ka ba na albashi na je so makarun za a aika masu uwa ta tashin mota ko ko da magana ne ko me Allah ya baki hakuri Allah ya baki hakuri ba wata magana Hajiya an dawo lafiya lafiya kallau yau na ganki da wuri haka to wani hakan ne da wuri saboda wace ke zuwa aikin bako ana ganin ke kada ina mutum ne sai ai mutum ne kwana bi sai a hankali to wallahi ba a kula ni ana can daki ana sa ko in kira ta ne to shike Ha ha ha, yes, Basma, kina ji na? Eh. Na san yanzu mamanki ta shiga wanka. Kina ji na? Eh. Sa in kika shiga, ina ta kan da ta dawo da shi daga wajen aiki. Eh? Idan kika ji cikin jaka. Kin buɗe ki kwaso kuɗin cikin ni kin ji daga kuɗin sa da kwaso kina jina kin ji ka kwaso min sai a sakin ne musha kin ji amma in ta kama ki kika ce ni na turo ki basma basma zan yanka ki da wuka basma zan yanka ki kina jina Allah a cikin jaka san dafa miki inda ni zaki ci yawa kullum idan kina dauko mana nan dinga dafa miki inda ni kina ci haka ba mun mai kin ko kin ji ni ko ka ci fada ba in kika fada in yanta na ga miki sai san nan kaki kin ji ni ko
Lashin askirin. Yauwa. Na? Dama ku maganin da nake so yi. Kuma abin yana damuna sosai. Ko wanda yake shiga ɗakin nan da ni sai kai sai fasi. Ko wani ban amince da dinga shiga ɗakin nan. Shi yasa babban ba take ɗakin nan. To wannan kuma zai zama abin mamaki. A ce a cikin ɗakin mu daga ni sai kai sai fasi kuma kuɗin yana bata. Ku dai kina tasa a wani guri ne. Tun daga shi ma yanzu da bakin ku ba ɗakin ci. Ko uwa ne ba ta da kullun ɗaki. Ina abin da nake tunani ke. Ina zata a wajen aiki ake ɗauka. Amma na sa ido na sa ido. Tun yanzu ban kama mai ɗaukan ba. Sai nake zargi anya. Ba aljanu ba ne suke kwashe ni kuɗi kuwa. Aljanu kuma haba da Allah sai ka ce a cikin fim. Kin gane ni dai na fitina nan mai bikin na express din kuɗin ba kuɗi. Amma kawai ki dinga lura. Kuma nan gaba idan zaki ajiye kai ki riga bismillah sannan ki ƙara sa ido. Kin ji? Ani wani ya ma gina. Ni nan da ke ganin ajiye nake. Wannan zaman ma da nayi na dole ne. Zan je na kwanta ki ba da jinki miki kin ji? Bismillah. Hajiya Basma Basma tari kike ne ruwan san kike sha ko a Sannu baby na Sannu kin ji kin san me zai faru yanzu kin ga karatun nan ba za mu iya saba kin ji ko saboda haka yanzu za mu je ɗakin kin baki magani sai ki kwanta ki bacci gobe ma ya homework kin ji? Gidan kaka zan je. Gidan kaka kuma? Kin ga. Me yasa kike so ki je gidan kaka? Okay. Wato mominki ko aunt wani ɗaya na dukanki ko? To shikenan. Kin ga karatun yanzu ba mu ba. Kin ji? Zan baki magani sai ki kwanta. Mu je ɗakin kin ji? Gobe sai mu yi homework ɗin. Kin ji ko? Yawwa mu je. Good girl. You know that's how daddy's baby behaves. Yeah. Cikin ruwa watan idan na tashi dan nan so mu babbaka wannan gida wutan nan sai na cin haba uwani wani irin wuta kuma ko dadin ci babu fita yi fa fita yi haba da Allah kin tashi kin ba mutane so Nau kuɗinka? Da gidan su kuma? A bari baka ɗari je ko? Yawwa, na gode ko? Yawwa. My uwani, my born sin baby. Hai, baby, mu je mu je mu je mu je mu je. Mu je mu je mana baby, mu je mana mu je mu je baby. My one. My love, my one and only.
My bouncing, bouncing baby. Wow. Ah, no, but you need to na da shiga side ne kawai na dan ga friends na so me labari me labari okay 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 haba ana hawo da gidan na je babba karki na ba shiga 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 baby me labari me labari me labari kada ni na take ka ci my baby gaskiya sweetheart tawon ai na taka samu wannan kayakin ma tsada haka ka ji wata irin tambaya ai ina zan samu kayan nan a gidan da nake aiki na samu su kayan doctor ne na bari daga nan ka da wannan wuta in ka ka kalan uku da waka ta wata iri I love you one shi yasa nake ƙara son ki a cikin zuciyana I love you so much I love you love you too saboda I love you din nake ci an ba ka ma haba mai lafiya haba mai lok ke saba kawo min dololi amma za ki kawo min rafin 100 naira ai yone su ne kadan tana zan tara kudin da zan aure ki na saka na ga maka irin sara din nake bi nake samu wannan kudin ya kamata a ce izo yanzu ka tara abin da ka tara domin ni na gaji da aikin mutanen banza tare da wannan banzan yar tasu abin da nake tunanin ni ma ke domin ka san yana da hadari fa wa karki da my love wani ai ina tare da ki insha Allah babu wani hadari da ki taba shiga ko ki saki jikinki kin gane ki saki jikiki abin da kike so na rantsi da Allah ko a cikin kabari ina tare da ki a haba eh mana amma da yake san till down ne ko a ina a nan bana haba hoye na kobar wutar mutane a gida ba kowa sannan su da daga office zo su tada bana na ke da bude su da Allah akwai inda ne kuwa ke san komai ai kai buros na buros ne akwai inda ne jike da ba mana eh wasu da ba eh na san yayi ai bugbace ga wi kina boro ba
baki ciki ya dauka min kudi? A'a mami. To me kike da kudi? Na ce me kike da kudi dan uwarki? Me kike da kudi? Wasa kike da shi. Wasa? Wasa da kudi? Kike wasa da kudi? Kike wasa da kudi basma? Wane irin wasa kike yi? Kudin kike wasa da shi? Kuma ki saka ashara? Basma kudi? Wai ya kike ana wasa da kudi? Wai ga miki haka? Wani ki? Eh? Wani garin yaya Basma take wasa da kudi baki sani ba wasa da kudi kuma hajiya wallahi ban sani ba anti ni yake san kwana biyan nan ba sai ta shige daki dai ta wasa to idan na shiga na kan ga ta dan tara bula haka a leda sai in sa ashara kuma idan na shiga gyara dakin sai in dan matsar da kayan wasan tan dan shashare haka to ban san akwai abu mai amfani ba a waje sata kina nufin ba sun ta fara yin sata kenan a'a jiya dan Allah ki daina faɗa haka ko yaushe kudi na yana fata ashe Basma ne take dauka min kudi jiya dan Allah ki hakuri ba za ta kara ba haba Alhamdulillahi ya abinda mamaki amma wannan abinda dauri kai ya za a ci karamar yarinya kamar Basma wai tana daukan kudi ta wasa da shi in ta gama ta jefa a cikin shara ina abinda nake ta mamakin sa kenan tun da su hai kuma doctor ya zama dole mu yadda da haka domin kusan su uku ina ta koyon ta a in na tambaye ta abinda ta faɗa mun daga farko still shi take ƙara maimaita mu haka ne ni ba jikina ya bani cewa kamar ko wani abu da yake damun yarinyar nan saboda halayen ta da ɗabi'un ta sun canja kamar ni ba to gani ne ta lokacin da mun gidan nan sai kika tashi ga cikin damuwa idan kuma muka dawo sai kika tana murna sosai sai nake ganin kamar ba ta son zama da uwa ni baya ga haka rannan fa da kika ce mata homework ɗin nan da na zo na tara tana tari sai ne take ce min wai tana son kai ta gidan kaka to sai na lura da wani abu daya idan aka ta gidan kaka tana murna na tambaye ta kuma me ye dalilin da yasa suke so a kai ta gidan kaka ta ki fada amma kuma kin lura cewa duk lokacin da za a dawo da ita da tashin hankali ake dawo da ita rika kuka kenan dan Allah ka daina irin wannan magana ka daina irin wannan magana mana yarinyar nan fa uwa ne inda take kula da Basma ko ni mahaifiyarta ba na mata irin wannan kula kawai kula fa ci ne irin na Basma kuma idan baka manta ba tun tana karama haka take wannan kula fa ci kawai ni dai a tunani na kawai idan ta girma za ta daina yin haka amma dan Allah ka daina irin wannan magana to Allah ya sa kin gani abin da nake so da ke da shi ne yanzu sai a kiyaye ki dinga sanin inda zaki aje kudin ki ki riga ajewa inda ba ta gani ba magana farko kenan magana ta biyu kuma dole fa a sa ido a dinga kula da ita kin ga san dukkan kudi tana wasa da shi gaba abin zai iya girma ya zama wani abu daban kuma za mu karasa control din nasa gaskiya ne ni ma hakan nake tunani ne Anti, yang itu ledam Allah kubur emang. Anti, yang
Basma, Basma me na miki agafta da ni da wannan abin. Yanzu ki rasa din da ki kashi sai a bakin kofa Basma. Eh? Ni wa mana kuma ki ce eh? Kai. Iya. Alalai Basma Basma ba za ki zo ba ina kiran ki watan lalacin ki har ya kai ki kashi a jikin ki Basma oh hakin ma canza kenan ko eh Hakim ba sun zake na ko? Iya. An tiki ya uri. Na ce za ki kara iya? Eh? Kika ce ba za ki kara me ba eh? Kika ce ba za ki kara me ba eh? Mami, ba shiga komai ba. Kina kashe ki. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai da cikin jin kan Allah ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim ta wannan wazi da muke tafsiri ne da majabaki ba zo na muke ba an daure na alegal akan fadar gaskiya an daure mu a kwatano a togo mun sha dauri dama ba a ga mahallin mutum sai ya koma ga mahallin sa wallahi sina dana kamin duba mun kuma tuna kike yana nan yana nan ne dole sai a nemi masalin zani kaso kun mizanu wallahi zan je saro goro sharabu kamar din kenan yana ya saki jiki yana ta sarfafa jifa a gidan wasu ba tare da la'akari da jifan zai iya komawa gidansa ba ba wani asiri ba wani majina ba ni kudi hannu wayo inuwa kake shi ko alkhairi gadan bacci ne anti kwalba ni abu ne gaskiya ban ji dadi boye an yi da mutun yaji mun ganda kai kai haka namiji kuma ka zo kai karo da ni wace baguwa muka yi a gidan nan ne makocin ka ne ya zama dan daudu kai nam in zaka koma namijin ka ka koma namijin ka ba za alama ba an ce da kuduru aka gama lafiya kai nan udun ma na karshen zamani kai dawa anti kwalba ce zai sha salo za a ga ashobi wallahi anti kwalba nan ba nan akwai a tatar da kurara minka iya gani iya ga anti kwalba an zo ne an zo ni wallahi wannan sallan ne kamar an dora mun kwalba to dan Allah abinda zani da kai ka neman mun mutsugumi in zauna saboda ka san bana jurar tsayuwa saboda kar gorata ta fita a tsaye da mu tsaya anti kwalba wani irin gamin gambizar zamani ne kama da azan bara ga dai dan Daudu ga kuturu ga makaho kuma dole a ci kasuwa da maki ma'ana ta gashi wannan shine mahaifin yaro mahaifin yaro ina wuni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina gajiya malama ku tashi ku ce min da kai
ai hakuri duk fada wai sun da yadda ya shiga cikin yayan akwani to ya taki ya shafaci da kwata dan uwarsa ko ne Ibrahim wannan abun ban zan ya kike ya Allah antukwalba yanzu wannan halin da ka dauka kanka ba sai kai ka ko ina ba sai wuta jahannama sai Allah ya dauka ji wannan ai mun mutujigo da yawa antukwalba daga kamfanin Yaka Sai Productions me Gwanja tsara labari a waldi ya kan shiryawa Abubakar Bashir mai shadda daukar nauyi Suleiman Boka bada umarni a waldi ya kan ina jin tsoron talauci a rayuwata ai ta addu'ar buga wayannan kudin kai fa saboda talauci ya tun karo ka fa ka zabi kudi akan mu sha yanzu magana yanzu ai ta buga dala Allah ya gata mala me nasa bai ci ballanta na ya ba na kasa Making money isn't hard in itself. What's hard is to earn it doing something worth devoting one's life to. Al-Amin Movies presents Rumor. Ita kadai zamu samu kai mu jinsa na nan sai da Allah du wallahi kun shiru dole ne sai mana ko da zai mutu sha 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 mara hankali their eyes are bigger than their stomachs rumor they have more curiosity than understanding rumor idan har ba zai zama da damuwa ba zan hada ka aure da ita ai hike wallahi akan na aure mutumin nan wallahi wannan na kashe kaina wallahi rumor Alhaji zan so a taro man da karan sa ne guda daya ina da ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kasan tunda ka koya mun mana rubuwa da ita a'udhu billahi minash shaitani an almajiri is their money making machine grab the drama as it unfolds in Ruma Ruma ke tallati ba kunki ki bani masauki in zauna ni da ba dan siyasa ba kuma a ce ina magana da kar a ce ina magana da karuwai duk duniyar nan babu wanda zai iya sai kai babu Allah na fita ni na aji na tuba ai aikin buga kudi aida lillahi muhammadu sallallahu alaihi san yi mata kofar rago sun sa tabaro tahunar tsoho a dawa ruma talkon anguli sai da kashi sun hada ta da dan kwalisa dan su cuce ta ruma lai bai huta ba kai karuwa ta ga dan masaka ruma mashajini masu cin kudin halaka kaga illan neman karuwai ko irin ta gida ko da alama ce ce mahaukaciyar ka sa mata anko mu tafi da ita executive producer SS Masaje producer Babangida Hamza story and screenplay Nasir Adam Sali Ruma directed by Ali Gunza bin ke faruwa ne halaka mu tafi go go
Rumor hitting your screen soonest. Wasu mazo da hode da kuka zahiri akwai ki da gata in kika jure cin jarabawa wuya baza da dorewa ba dangane an saka ki a kunci na lura ba a baki abinci da shi kina zama da kadaici sama a duba kankan kirki hali na rayuwa ne basma irga tan baba tana da kin hali basma wa uba tai da tina shiga shi dai kalli basma shi ne aiki ti gamo da shi ba wai dalili ni kira ni ka to tashi yawa oyya maka kwanta anan nace kwanta shi kan me nake ji ta haba uwa ne lokaci fa yana karewa ni fa yanzu ba kayan abinci bane da lebu da ke bani shine matsalana ba tun ya zata kawo mun cash ki kawo mun kudi amma ke da amma ke magana sai ki dinga wani fasarwa kina wani iya ne ba gayi me ga mata kaman haka ba na ga muku kuta kuta ba sa barin makullin gidan na a gida wajina idan suka dawo kowace tana daikin ta shi ma mijin yana daikin shi ta yaya zan je har in sato kudi gayi ka ga yama dole bukaci kudi uwa ne kiyabo idan ba samu kudin da zan jiya in sana'a ba tayi zan samu damar zan aure ki kai ma ka san cewa babu abin da nake so in zauna a tare da shi in ba kai ba yanzu kina so ki ce mun daina hakura da ke kenan go ba za ka samu abin da zan jiya har in ga mun kai ga aure go okay good zan yi withdraw okay zan yi withdraw ba haka ni nake nufi ba to meke nufi ba haka ba kawai zan sai ta hanya sai wata rana kawai ha ba gayi ya zakai mun haka ka san min da kowa bayan kai idan ka tafi ka bani ya zan yi kullun kina fadan wannan magana yau wata shida kenan kin kasa daukar action ha ba baby insha Allah zan dauka kuma zan yi dukkanin hayoyi da zan ga in samu kudin sai in baka dan Allah ka tafi ka bani to shi kenan ma musu baby yanzu kin gane zan tsara mai da sau na tar dan mashin ki koma ci da kuma wannan kyawawan kayayyakin nan uce da su kin ji go to ma shi gan ba mai bonsi bonsi baby basma a ti cike ne kika zubar anti ki ya kuri mutanen ne ina jin yunwa shi ne kika zubar da abin shi to na bi ki iya shege wallahi duk da na plate kike ina zubar miki da shi a kan kwaje
sai kin cinye shi yau dan ko za ki miji dan iyaye karban za kawai Oya oya mato kin cinye shi wallahi sai kin cinye in kika mun amai basuma basuma in kika mun amai sai na daka ta a gidan nan na ras ubana asibiti uwa tana banki tsaban zalama kin fi su ci kin zo kin zubar da shinkafa suna ta suna wahala za ta zo ita ma ayyice tana jin yunwa zan zuba mata kin zo kin zubar to ita ma ga ta tarabi kasa rabi da wannan ke ki ta kasa na fi ki iya shege ai na faccia faki tufa basuma basuma na ce ki ci ci ba zakanin dan adam mu gani zakanin dan adam dai mu dura zakanin dan adam mu gani hajjia uwan me kuma aka samu mana a ko din zo tashin taki a'a ba na saki ni bibi da munafinci da iya yi da tsalle ha kuma to kudin da hajjia ne ka ba na albashi na najeriya sai kuma makarun za aika masa kowa ta tashin mota ko ko da magana ne ko me Allah ya baki hakuri Allah ya baki hakuri ba wata magana Hajiya an dawo lafiya wannan lafiya kallau yau na ganki da wuri haka to wannan hakan ne da wuri saboda wa kike zuwa aikin ba ko ana ganin ke kada ina mutune sai ai mutune ya kwana bi sai a hankali to wallahi ba a kula ni ana can daki ana sa ko in kira ta ne to shike Ya sani. Basma. Na'a. Kina ji na? Eh. Na san yanzu maman ki ta shiga wanka. Kina ji na? Eh. Sa in kika shiga, ina ta kan da ta dawo da shi daga wajen aiki. Eh? Idan kika ji cikin da kin buɗe ki kwaso kuɗin cikin ni daga kuɗin sa ki kwaso kina ji na in kika kwaso mi sai a saki ni musha kin ji amma in ta kama ki kika ce ni na turo ki basuma basuma zan yanka ki da wuka basuma zan yanka ki kina ji na
Yauwa, a cikin daga. Zan dafa miki inda ni zaki ci. Yauwa, kullum idan kina dauko mana zan dinga dafa miki inda ni kina ci haka ba mu dinga kin ji ko? Kin ji ni ko? Kace fada ba. In kika fada in yanta daga miki sai sannan kaki. Kin ji ni ko? Ba shi askarin din. Yauwa, take it. Na? Dama wafi maganin da nake so yi. Kuma abin yana damuna sosai. Ko wanda yake shiga ɗakin nan daga ni sai kai sai fasa. Ko wani ban amince da dinga shiga ɗakin nan. Shi sa babban ba take ɗakin ba. Yawon kuma zai zama abin mawai. A cikin ɗakinmu daga ni sai ke sai wasu kuma kuɗi yana ɓata. Ku dai kina tasa a wani guri ne. Tun daga ciki ma yanzu da bakin kuma ɗakin ci ko uwa ne ba ta da kullun ɗakin. Ina abin da nake tunani ke. Ina zata a wajen aiki ake ɗauka. Amma na sa ido. Tun yanzu ban kama mai ɗaukan ba. Sai nake zargi anya ba aljanu bane suke kwashe mu kuɗi kuwa. Aljanu kuma, a ba da Allah, sai ka ce a cikin fim? Kin gane ni dai na fi tunanin mai biki na Nespresso ɗin kuɗin ba kuɗi ne. Amma kawai ki dinga lura. Kuma nan gaba idan za ki ajiye kai ki riƙa bismillah sannan ki ƙara sa ido. Kin ji? Ni nan da ke ganin agajiyar nake wannan zaman ma da nayi na dole ne zan je na kwanta ki ba da jinki miki kin ji bismillah Hajiya Basma tare kike ne ruwan sanyi ke sha ko? A yi. To ina zuwa. Sannu, baby na. Sannu kin ji? Kin san me zai faru? Yanzu kin ga karatun nan ba za mu iya taɓa kin ji ko? Saboda haka yanzu za mu je ɗakin kin baki magani sai ki kwanta ki bacci. Gobe ma ya homework. Kin ji? Sai ki ce ne, duk firgici. Wato, ya tashi ba a mahaifiyar take mahaifiyar ta rasu. Tana hannun matar shi ne da ya auro. Matar nan ta riƙa wahalar da yarinyar nan. Har ya kai ga yarinyar nan abinci ma ba ta samun isasshe tana ci. Hausa ya kama ta da muka yi bincike abin da wuri yake da Hausa ya kama ta har ya fara cin hajjin ta shi ne take a wajen. Ka gani ko? Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Ba su da tausayi ko kaɗan. Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka don ba kai ka haife su ba? Wannan rashin imani ne, wallahi tallahi dani ne miji idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta. Idan kika halaka ta, kin kisa. Kuma idan kika kisa da ke da matar idan kun bala'i, abin da mijin ne shi ya dace. Da ya ɗauki yarinyar ne ya kawo ta asibiti. Ta kuma matar daga baya ta biyu tana ta wani kukan ƙarya. Tana da wai a yi haƙuri, shirin shi ɗin zai rasu kawai ya ɗauki takarda ya bata daga nan ya ce ta wuce gidansu. Ya min daidai, amma duk da haka ni bai burge ni ba. Mami ya ci. Ya ci kuma? Uwani! Uwani! Zo! Uwa sa kai ta yi yadda yaji. Ina gani. Me yasa ne da? Ɗauke take wanke mata. Ta sa yaji a idan ta yi sauri. Ina son uwa ne, da duka haka 'yan aiki suke yi da yaran da aka ba su aiki a kansu, da ba a yi kuka da su ba. Ka duba abin da uwa take ma wa Basma, kamar wanda suka fito ciki ɗaya. Haka ne, gaskiya tana ƙoƙari a kanta, amma wani abu da na lura shi ne kamar ita kuma Basma hankalinka bai kwanta da ita ba yanzu. Saboda lokacin da muka dawo kullum tana gudu, ta zo gurinmu ko haɗa hanya ma ta sauke da ita uwa nan ba san nisa. Kamar da kula fice irin na Basma.
Barin ji. A lokaci ya wuce. A da lafiya. Ya kamata ta fanki bar aikin na haka ki kwanta. Tunda kin aiki a ofis yanzu kuma kin dauki ratayin aiki a nan ba. Ai ina kwanciya ya zama hutun jaki da kaya kenan. Wannan aikin fatanti ne ya kamata na yi shi. Amma da ni ba. Salima kenan. Waye kuma da daren? Ban san wani ba ne sai dai na duba. Dubat? Why? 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 Basma sarki rikici kenan. Basma ga ɗakin ki can mai kyau kike kwanta a ɗakin ki mana. Ya shayi ta ce a nan kuma kin ga bibi na. Zo zaki ki kwanta a ɗakin kin ji? Kin ga. Yanzu kin ga kin ga mai kin ji? Kin zama big girl a ɗakin ki ta. Kin ji? Ai kin wuce gini kwanan nan ɗakin Basma. Mu je mu kwantar da ki ne so sai na kira uwan da ki kwana ko? Ko a'a mami. Ba ta da kwana nan kawai. Yawan zubai na hawa. Na fara jin bacci ma aure. Haba, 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 gai, haba, haba. Kai ka san mun zama kaza ba. Haba, ba zan taba yi ba ne. Haba. Kana faɗa abin da ba zai yi ba ke. Haba. Haba dai, haba. Sai ka ce ba uwa na ba. Haba. Haba, ka kaba ta mare. A'a. Uwa. Eh, ya eh. Eh, uwa ni, uwa ni ba eh. Ni uwa ne ne ka eh, ya eh, kayan ya isa. Eh, a hango ne na ta ce abodi ma. Yo, wasu ne na abodi. Kai chari ba network. Ajiya. Ina wuni. Na. Kada na cike ba ta fara irin wayan nan na cikin dare. Na lalatacce ɗan mata da suke. Ajiya. Wallahi yaya na ne daga chari. To kin san can ba network. Shine sai yake kira na cikin dare wani sako ne ya aika ta tashar mota za a kai mai inda shine ya ce mai ni uwan na je na karba wani na ina gaya miki duk wani abin da zai bata tarbiya a cikin gidana ba na san shi dan haka ki kiyaye shi
tun kafin mu saka fin wando ɗaya ne da ke. Insha Allah ba zan ƙara ba anti. Daman Basma ne in gaya miki ta je ta shiga ɗakin mu. Kawai ta zo tana ta rigima sai dai ta kwana tare da mu. So yanzu na ɗauke ta na dade ita ɗaki na kwantar da ita. Hawa Basma. Na san tsoro take ji. Dan haka ki tashi ki je ki taya ta kwanciya. In ta farka ta ganki a kusa da ke ba za ta lafiya. Sarki da ta. Ta na wuri. Wai ina kike jini? Dakin ta na kai ta. Ai bai kamata a ce yarinya kamar Basma za ta kwana tare da mu a cikin ɗakin nan ba. A zamantakewa ma na rayuwa. Duk wanda ya kai shekaru irin na Basma ya kamata a ce an ware masa ɗaki. Balle na kuma in ba kamanta ba. Basma tun tana jaririya ba mu kwana da ita ba. Wannan tana yanzu da ta girma. Amma in kika lura kika cewa yanzu ai da rigima ta shigo. Ko ba haka ba? Kuma da ta shigo da rigimar nan ta kwanta a nan yanzu idan ta farka a can kuma ba ta ga kowa ba kuma ya za ta ji haka fa shi ya fi dacewa da ita kuma da kike maganar wai da ba ta kwanciya a nan da sauransu ai ba za ki manta ba tun tana karama ai tana da tsoho da take kula da ita sabani yanzu da take kwana ita kadai doctor haka fa shi ya fi dacewa da ita dan bai kamata a hada ta da wani a daki ya takura mata ba balanta na yanzu na je na ga uwan ta zo ta kwanta tare da ita in ta farka za ta ga uwani kusa da ita. Ni kuma sai nake ganin kamar dan ta kwana anan dai so daya. Ai ba wani abu ne. Sannan kuma biki san abin da ya sa yarinya nan ta tashi ta baro ɗakin nan ta tafi nan za ta kwanta. Doctor, ka bar maganan nan dan Allah. Ka kwanta ka yi bacci gobe kana da aiki kada ka makara. Ni ma ina gama aikin nan zan kwanta. Ka ji? Amma kuma wai me yasa kake so ka dinga daga hankalinka akan abin da bai taka kara ya karya ba? Yarinya nan fa tana hannun uwa ne. Kuma kulawan da uwanin nan take bata ko mu ba ma ba ta shi. Ka kuli ka kwanta man. Kenan. Tashi, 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 uwa ni ce tashi. Yaraban zakin mimmiƙe ko? Kina muwami kina mafarki ko? Watan yarinyan nan ke da abin da na ce kada ki gaya wa mamanki da babanki rufe min baki in kammala in sauke. Duk abin da muka yi da ke na ce kada ki gaya wa mamanki da babanki ki kwashe kina faɗa ko? Idan kika sake yi Basma. Ina yanka naman ki gunduwa gunduwa na soya na ci. Ba zan yi haƙurin ba munafaka ma sikila. Ai kullum haka kika saba ce mu munafaka. Ga goma kanki a can ke gaki a yana kin barin raje. Wai mu a ya kamata dai a dan duba mana saboda ina dawo dan dana ne ma ko? Kina fa kokari. Domin kina kulawa da wannan yarinyar. Sosai. Yawa, masha Allah. Yagwa. To, da Allah da maman nan. Eh, da Allah da maman nan da Allah. Masha Allah. Zo duniya dole zai ga mu da jarabta. In kin sa kin jure wata rana za ki rabauta. Ki kere sa cikin jama'a domin kukin cire tuta. Wannan yanda in na rayuwar ki ba za ya dorewa ba. Ah, ya take da menna fito kina ga na haka kin cewa na gama wadda ran kuma gida zan ci. Wallahi doctor na sani. Metron ce ta aiko ni. Wata yarinya ne aka hawo ta tana reception. Sai aman jini dake
kuma na ga likitan ma likitan yara bai zo ba shi yasa na ce muri zo in ga yamma ko zaka iya mata kin ga wannan ba aiki na ba likitan yara kika ce kuma ni ba likitan yara bane sai dai ai hakuri yawa akwai wani patient da yake ganin nan ina jin na biyar kenan ko akwai drugs din da kamata a bashi na aje takarda sai ki bashi dan Allah ka taimaka mun ka taimaka mun kan nan sai ata dan Allah likita doctor sune patient din da dazana ce wannan ta gaya maka to amma an yi ba likita ne ya rabin kisan ga. Allah likita na raza lafiyarta. Kan na raza ta. Ka taimaka mun dan Allah. Kune likita. Shikenan sai ki yi. Na mure. Na dadi. Ban ga karamar yarinya ta samu irin wannan matsala ta da ita ba. Abin sai bani mamaki sosai. Wani irin saka ci ne wannan? Ya za ku bari karamar yarinya irin wannan a ce ta samu cutar ƙwalsa har ya kai ga ya fara cin hanjinta. Likita, wallahi ina iya bakin ƙoƙarina. Ni direban babban mota ne. Nakan yi wata uku a daji. Yarinyar na mahaifiyarta ta rasu. A hannun matata take. Wallahi ban san tana azabtar da ita haka ba. Ni dai abin da na sani, likita yarinyar nan ba ta jin daɗi. Amma ban san abin ya kai haka ba. To ai da kan lura cewa yarinyar nan ba ta jin daɗi, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauke ta ka canja mata gurin zama saboda haƙƙin kula da lafiyarta. Da kuma rayuwarta yana hannunka. Zan kula da ita likita. Insha Allah ba zan bar haka ta sake faruwa ba. Amma likita ya kai ganin jikin nata domin ni abin duk na sare da lamarin. Insha Allah za ta samu lafiya. Kawai dai abin da kake so yanzu ga wannan doctor. Ke Basma, ke kina nufin ke baki ci wani abincin bane wai ko yaya? Anti ni bana cin indomie. La ilaha illallah. Ke wannan ya kin shiga uku daga ki ce ba kya son wannan ba za ki ci wannan ba to bara ki ji abinda ni nake so ni uwa ni shi zan dafa a gidan nan ba wai bin san ranki zan ba tunda ba za ki ci ba bara ki gani yoro baki ya ji jan baki yan baki ya ji jan baki dan Allah ne tilan. Ba ba ba. Kaga ta waje a amince. Ina waki cewa a sai mu tuka yin masa. Wa alaikum assalam. Sai ki bini Basma, waye ga mu cewa ba ta zan yi. Ai ba ta zan yi ba. Kin ji? Na dawo kenan. Ina wani. Kin ji ko? Da lafiya na. Ya gidan. Lafiya. Zai ki ci gaba cin abinci. Masu mutum ne wa. Wato uwa ne, na lura cewa shagwaba yarinyar nan da kika yi. Ya sa ba ta ganin ma cewa ta girma. Gani nake kamar har yanzu yarinyar ya ci ta. To ke san me nake faɗi? Ya hakuri kinji, bari akwai tsaro ba zan ci miki wani jini. Mara aji a kanka. Bala hana ki. Ki ba e in kin gama wanke kin tsaya ki mishi ko e Assalamu alaikum alaikum assalam yawa gashi kin ji ko yawa ga kuma wannan ci abincin ki ni ina sama
Basma. Yawwa Basma na da miki albarka. Ya sku. Ba kya san sku? Sku ne ba kya so? A'a. To me ba kya so Basma? Ina so da ke da rani ku rika zama a gida. Yanzu idan muka zauna a gida Basma, mun daina siya miki sabbin kaya. Mun daina siyo miki kayan wasa. Domin kuɗi za mu biya miki kuɗin makaranta. Ina wani yajiya? Yawwa uwa ni lafiya. Kina jina da mutuniyarki ko? Me ya faru? Wallahi an taɓa faɗa ba. Ba ki faɗa ba? Ba ta faɗi me ba? Daman ɗazuni ta yi ɓarin kayan miya a kicin. Shin ta ce kada in faɗa miki a dakan mun mutuniyata, yana ce ba zan faɗa ba. Basma, ta ki da dama. Don kin zubar da kayan miya suke. Ga abin da na siyo miki yau. Kin ji mama na? Da uwa ni da Allah ka kida ita zan shiga nima da ɗan watsa ruwa mai sallah na hutu. Zo ki ɗauke ta. Zo ki ɗauke ta mana. Gaye, ya aka yi, ya kwana biyu, na je ka shiru. To, daman fa na ba ka tara kaya masu shegen yawa. Sun yi a gaskiya eh. Ok, to ba matsala eh. To shi ke nan. Na mu haɗa Hajiya. Na? Eto, na duty da na dina shi ma ta da duwa to amma ba zan iya bane gaskiya. Saboda ina samun patient yawa ne a asibitin nan kuma ina buƙatar likita ƙwararre kamar ni. Sannan da na ji yanzu kamar jiya wani mutum ne ya zo ya kawo ƴarsa ranga-ranga yarinya na tana aman jini da kin ga abin takaicin da ya fara da ita wallahi abin sai ya tsoro da shi me ya fara da ita to ni kuma matsala ta rike kenan da an yi maganar abin tsoro sai ba ka fi da dani kullun cikin bakin ciki nake mutane mutane sannan mun lura miki ki je ki kwanta da wani ki rinƙa ko dan wani ki kawo shi gida ki gama da nisa ne me yasa baki mutu ba me yasa kika tsira ni Alhaji Idris na sake ki saki uku daya biyu uku ka bani lasisin zan je ji dadin rayuwata alhamdulillah kimpe
expectations can cause wise people to do foolish things. Abmoor Entertainment, in collaboration with Gopher Solo Production, brings forth Mata Ku Ya. Buri na rayuwata mai mallaki dukkanin abin da kike so. Da kudin auren ki san wuta, da shi zaka biya sadaki na. Kudin da aka bakanta ran yar uwa ta mace. Wallahi tallahi ka bani mamaki. Mata Ku Ya. Mallam, kowane dan Adam ajizi ne. Amma bai tuba ko a wajen Allah. Kai! Personally, wannan da wannan ya akwai shegen nacin tsiya. Sai kin fuskanta ina cin cikin jin daɗi sai ki kama kira na kina uwani uwani ne zan zo in miki. Ku ha ina ki na me. Uwani ta miki me barai ne waye ki? Eh? Muskila ya. Ya buri anti. Eh? Sai ga mai kokolwan kifi ba ta na koya miki yadda ake yin wanka ba. Eh, za ta ce miki kun manta? Ya ganti nan baki miskila kawai. To sai ya ki ji dan iyayenki kar ki ga iyayenki dan sun biya ni kuɗi na zo gidan nan ina aiki za ki juya ni in ba haka ba shagal duka zan miki na rantsi. Ni ke ce ma uwa ni ba na hana ki faɗan uwa ni ba ni ke faɗan suna na tun faɗa sunan uwarki. Kin yi sa'a uwarki na gida. Da ba ta nan da haka zan baki da wannan kumfan idan ki makance ya kai ki asibiti idan ya iya buɗe ko ka jiyo ke da uwarki ba ni da asara. Na so ma sheƙa miki ruwan nan so ma sheƙa miki shi sai nan fashin ki ya dauke kina shiƙa na banza wallahi tallahi ina cikin sake kin ga yawo baban ki ko maman ki ko wani idan na so ma naushin fuskan ki na sauya miki halitta sai na idan kaki dan Allah ki ya uri an duba da fada kowa ba kai ki ya basma yar kwaisa ga gina in walla ki sama walla ki sama miki kwalli ya kai kwazo kai oh my boss my yar kwaisa miki kwalli miki kwalli kin zata na wani ba san ke ma wannan abu ta wuce wannan abin yanzu. An ta umma ta goma zan mu ba. Ake shirya. Wallahi na shirya ki yasa muke mutunta sauri na kusan makara ne. Ayya. Basma na. Gige. Fange kina ji? Zan tafi.
zai ba zai zo ya kai ki makaranta kin ji ki karatu mai kyau wani ki tafi da ni ah basma maman ki ta tafi da ki ba ni kadai a gida na fa miki wanka yanzu zan miki kalliya har doki zan mi kina ji basma na kina ji na ki banta da haka kin gani sabon ki fita gun aiki idan na tafi da ki zaki je ki gaji da zama makarantar ku ba su bude ba kuma ba za a bari ba ki bari idan baba direba ya dawo sai ya kai ki kin ji zan fita saboda aka faku da matsala ko na ba matsala sai na dole mami ha baba sun ma zaki ba mami ne ki bani ki manta fa na miki wanka yanzu miki kwalliya in tsugura ki haudo ki basma ba ta ya kai ne na di kan ba na sun ki oh my god ha baba sa na ga ya miki dadin ki yayi night duty ya gaci dole idan ya da gidan nan a gaje zai dawo yoshi kuma ya shirya har ya kai ki makaranta ki haƙuri direba kake kin ji ko bana son wannan abin kin ji ka san zaki bu mami ni a bar ni bye bye sai kin da anji ba na ce miki kada ki ƙara saki ba mamaki ba wajen aiki ko ba na ce in kika saki magana sai na dauko wuka na yanka ki ba eh fara in dauko wuka Assalamu alaikum to kuma da sallama Basma wannan wani irin wulakanci ne ki saka riga a juye kalan ki ja min zagi a makaranta ko a hanya ko eh sana'a ce bana kula da ke ko an ki ya ha fara ta ji yanda kika sa a juye zan cire miki kora kuma gobe ta kada sawa abu yana fasa miki kai Allah ya hada ba dan kada sawa to shege manya ta hai ha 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 Indomie ba ce tuwo ce ni ya kubewa danya. Kun ji za ki ba ni kafuri mai ne? Kafuri son. A'a ba kafuri son ba kafara zan ba ki. Kin ji? Na ce kafara zan ba ki. Ai ya ji don ga sai ta buje ba ki ji ba ni. Ba ki ba. Papa ah Hajiya Basma Basma yaya lafiya Basma lafiya nake faruwa ha ba ke dan zaki makaranta sai kin tsaki na ku ji kaman Maryam muji direba Hajiya uwani na'am kaga manya ku ba a gadin ku sai an shigo cikin gida to har an shirya ta ne to masha Allah alhamdulillah sai maza ko ke ba shi girma bane har yanzu idan zaki jawo ka zaki danga kuka ba su ma ha ba ba a kin san abin ki da yaro kawo kula ni dauka miki to ai sai mu je ko mu tafi ko mala maza to har da dauka kuma masha Allah to mu tafi Hajiya uwani ba wai dan dumaman nan ne a cikin gidan nan ne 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 Yeah?
Da bayan tiya akwai wata caca a ajallo zai yanke mu hukuncin kisa ko kuma daura rai da Usman ko dai kai ka kashe shi Fadila Fadila da ina ya kasa ka kansa inda matarsa ma tana zargin sa hukuma tana tuhumar sa mutan gari suna zundan sa yan uwa suna neman sa ruwa a jallo ruwa a jallo ai fa wannan me kuke nan wallahi tallahi yallabe ha ba wuri muke sha eh wallahi yallabe ko ken muke sha ko ken da bakin kuke ba dan wannan magana lalle abin ya fara taba muku kwalwa Sanusi duba mun buɗin nan me a ciki na ga sun bude ta Ekare da aika wata ciki gawa yaran nan ba su suka aika da kisan magawar ba ta saba ci waye kisan ta kuma gawar ta wace shi ko in ce ta waye ya naka kashe mutum haka kuma wata gina ma ba abin da ya maka karga ka ta ne yan da kasan da ba ta san gaskiya ruwa a jallo shirin kamfanin Kamal International ku kalla ku ga mai zamani Adam Ezangu tare da farar mace ba to fati washa jarabawa ce kawai wallahi hauce ta mu ban san mafita ba ban san yadda aka yi ka kasance ba fa wallahi miji na ba shi yake san nan ba
Wallahi mijina ba zai iya kashe mutum da hannunsa ba. Ke shafa, ke shafa, ke shafa. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda, labari da tsarawa Yakubu Danko, daukar nauyi Kabiru SA, Badi Umarni, Goni na Gwanaye, Haziƙin Darakta, Kamal S Alƙali. Ruwa a jannu. Tare mu a kasuwa. Wai shin me kika rasa gina nan ne? Biki rasa ciwo, biki rasa sutura, biki rasa sha ba. Sannan kuma ba miki shamaki da kudin da kike aje kudi ba. Kana bani amma kuma baka bani kulawar da nake bukata daga wurinka. Babu wani mahaluki a duniya da zaki zo mai da irin wannan bukatar. Kasa biya miki. Ke ga wannan baya? Sunanta Iduna ya rufe. Wasu kuma suna kiranta ki yarda da ni dole. Ya zama dole ki amfani da wannan bayar saboda idan kika yi amfani da shi zaki biya bukatunki a take. An illusion beyond imagination of contemporary desire. Kin aikata abin da babu wani magidanci da zai so ya zo gidansa ya tarar an aikata haka. You have to love, you have to feel, it's the reason you're here on earth. You're here to mix your heart, life and everything. Hussaini Ali Media Production bombastically presents another mysterious piece. Aurangzeb Kanaika. Ni ba na soyayya da wanda shekaransa yake rimu. Ba ma ta yanda za a yi ne. Zamanin da muke ciki fa yanzu. Kudi ba su ne guruciya. Talauci kuma tsufa ne. Auren mai kudi kamar zuba hannun jari ne a kasuwanci. Wannan wani irin abu ne ne. Na fuskanci duk wata bukata ki bata tashi sai lokacin da kika ga cewa ina abin da fi komai muhimmanci. Temporary married and contemporary affairs. Habib is a very nice and good in character, but he don't care with his family. He attracts business. Ina yin aikin nan ne saboda in inganta rayuwata, in inganta rayuwarki. To gaskiya ni bazan yi. Ki gaggawar manta da samun lokacin mijinki. Ki samu natsuwa a gidanki. Auren jin kana yi ka. Sani Ali Muhammad me yasa zaki amfani da wannan mummunan al'amarin kike tsafarin ciki a cikin zuciyar ma ban gane ba kawai Habib ka fito fili ka faɗa min ka tsane ne saboda ina dauke da juna biyu shikenan kawai ina da wani doctor special doctor ne zamu je wurin shi zai miki aikin ki cikin minti biyar saba babu wanda ke sai zuba da wannan ciki diddire cikin shege Seduction against seduction, desire upon desire, that is the secret. Aurangzeb Kanaika, temporary marriage, coming soon. Amarya baki a laifi, musamman idan amaryar mu azan. Ke kake kullo na kaman baka sani ba. Yau kin zama mallaki, to wani bangaren kuma. Na kasa gano wutar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima, mai rahama, mai sa irin ki kuma ya saki ta. Bai san so bane. Kuma bai san mace da take dauke da ingantaccen abubuwa irin wannan. Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya.
kuma rikon amana wanda bata gaza kamar taki ta karamar yarinya ba. Ni da abin da nake so a yau na nuna amarci. Ka kaurace abincin na gado na.